gurin kawai zaka sa email ɗinka wanda zaka yi rijista da shi. Kana sa email ɗinka a nan gurin ko sai ka danna wannan gurin da aka sa sign off, sai ka danna sign off. Kana danna sign off ga abin da zai nuna maka, zai maka rijista successful, sannan thank you are joined to kaza kaza. To abin da ya rage na gaba shine zaka zo sai kai taba nan gurin, ka taba nan zai maka downloading din ita wannan application din. In kuma Apple Store kake amfani da shi zaka taba nan, kana taba shi zai maka downloading. Da ya downloading kaga zai nuna maka cewar gashi yana yin downloading din kuma zai tura maka wannan confirmation ta email ɗinka. Da zarar ya tura maka confirmation ta email ɗin kawai zaka zo zaka verify email ɗin. Kana yin verify email kawai zai baka dama ka ci gaba da register. Zaka sa ma'ana first name ɗinka, sannan ka sa surname, sannan kuma ka sa number phone number. Ka sa phone number sai ka taba I agree din, sai ka tick a gurin nan. Kana taba zai maka tick, daga nan kawai sai ka danna nan gurin sai ka danna submitting. Ka danna submitting, abin da zai tura maka shine zai tura maka OTP guda 6 na wannan phone number din da ka saka. Yana tura maka, za su tura maka wannan OTP, suna tura maka sai ka shigar. Kana shigarwa kuma shi abin da zai nuna maka a gaba ta gaba. Da zarar gaba ta gaba ko bayan ka gama karanta kuma kawai sai ka karanta kuma kawai ka tsallake ko sai ka rausa yes I agree. Kana yi maka shikenan kuma register ka ta yi successful. Gashi nan zai sa maka you are on the waitlist, keep in mind. Ko kuma mu karanta nan farko saman, abinda saman zai nuna maka zai sa maka congratulations, you have earned your first, ma'ana ka samu ma'ana a ce kyauta ta farko, ka samu kyauta ta farko. Sai ka, in kana bukata sai ka shiga nan ka taba ayan mo din zai nuna maka link ɗinka wanda zaka dauko ka tura wanda suke karkashin ka su register. Kana taba shi ga inda zai nuna maka link din. Idan ka dauki copy, za ka yi copy din yake kodin naka sai kai copy gashi. In kuma sharing din su zaka yi directly zuwa ga wanda kake so ka sharing, gashi nan kawai sai ka danna sharing din nan. Ma'ana sai ka danna nan gurin sharing share my referral link. Kana danna shi kuma shikenan sai ka dan yi back. Kana yin back zai nuna maka you are okay, you earn $2. Zai sa maka kayi wannan earn $2 nan. So bayan nan kuma kamar yadda na yi magana cewar duk wanda kuma sannan ga ta a nan gurin za ta nuna maka ta a nan gurin normal, gashi nan da ka bi ta sauka akan min wallet ɗinka. Sannan za su nuna maka yanzu da kai register kai ne na kaza a yake application din su, ko a website din su. Gashi nan kai ne na kaza, kana yin register. Sannan bugu da ƙari, wannan meeting din da za su yi na 24 ga wannan wata, to duk wanda ya halarci meeting din za a raba mashi $10 kyauta. Duk wanda ya halarci meeting din za a raba mashi $10 kyauta. To wannan shine garaba su ta gaba, kowa sai ya amfani da damar ya duba mu gani insha Allah.